بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. يا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا أن الله قد فرض عليكم الحج فحجوا. قال الله تعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. وقال صلى الله عليه وسلم: والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. متفق عليه. واعلموا أيضا أن الحج واجب مع العمرة مرة في العمر على كل مسلم، على كل مسلم بالغ عاقل حر مستدع. ويجب على المستدع المبادرة بالحج، لقوله صلى الله عليه وسلم: من أراد الحج فليتعجل، فإنه قد يمرض المريض وتدل الدالة وتعرض الحاجة. رواه ابن ماجه. يا إخوة الإيمان، ويا أيها الحاج الكريم، اتق الله وتخلك بالرحمة والعطف في تعاملك مع إخوانك المسلمين، والله يتولى ثوابك، والله يتولى ثوابك. واعلم أيها الحاج الكريم، إن من أجل التوحيد بني بيت الله، ومن أجل الأمن حرم بيت الله. فاتق الله أيها الحاج، واحفظ لبيت الله حرمته، واحترم قدسيته، وحذر من الإلحاد فيه. قال الله تعالى: ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. عباد الله، واعلموا أن الإسلام يوم شرع الحج للناس أراد فيما أراد من الحكم أن يكونوا أمة واحدة متكونة متعالفة، كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالهما والسهر، كما روت ذلك عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم. إذن فمن عزم على الدخول في مؤتمر الحج وجب عليه أن يستعد له بالتعلم لأحكام الحج وغيرها. يا إخوة الإيمان، واعلموا أن هناك آداب وأخلاق يكون عليها الناسك في حجه وعمرته. أولا، أن يخلص عمله لله، وأن يسلم من الرياء والسمعة ليزفر بالأجر والثواب الجزيل، لقوله صلى الله عليه وسلم: اللهم حجة لا رياء فيها ولا سمعة. حديث حسن لغيره. ثانيا، أن يجتهد الحاج في معرفة أحكام الحج والعمرة ليؤديها على بصيرة، وأن يسأل أهل العلم عن الشيء قبل فعله حتى لا يقع في الخطأ. ثالثا، أن يتحلى بالأخلاق الكريمة ويعامل غيره معاملة حسنة. رابعا، أن يشتغل بالذكر والدعاء والاستغفار، ويحفظ لسانه إلا من الكلام بالخير.
ويحذر إيذاء غيره بقول أو فعل، لقوله صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، رواه البخاري. يا عباد الله، واعلموا أن التجارة في الحج جائزة. قال الله تعالى: ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم. ولا خلاف بين العلماء في أن المراد بالفضل هنا ربح التجارة، ولكن ليتقي الله الحاج التاجر وليرائي ظروف الحجاج وهاجتهم إلى المال وانقطاعهم عن بلدانهم، وليقنعوا بالربح اليسير فإنه مبارك إذا أخلصت النية، وليجمعوا بين الربح والعبادة، وليجتنبوا الغش والخداع في البيت. ويا حجاج بيت الله الحرام، ولا تنسونا في أدعيائكم المباركة، ولا تنسوا كذلك إخوانكم ورعساءكم وودنكم جملة. وأتمنى لكم الخير، وعدوا الله أن يجعل حجكم وعمرتكم مبرورة، وتذهبوا آمنين وترجعوا آمنين. والله نسأل أن يوفقنا لجميع الخيرات والفوز بالجنات ويجيرنا من النيران. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، يا كوباين الله إنا يوكينا إنا يمانا قبادي وسيا دجن صورا الله سبحانه وتعالى كساني الله سبحانه وتعالى يا فرلن تأيكن حجكم كما يدقوا النيساني aikin haji rukuni ne daga cikin rukunin musulunci guda biyar wadanda akan su ne aka gina musulunci, wanda yake ma shine rukuni wanda yake na ƙarshe aikin haji. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana Qur'ani cewa walillahi 'alan nasi hajjul bait, wannan haƙƙi ne na Allah akan mutane su ziyarci ɗakin sa mai alfarma na Kaaba. Amma ga kowa a manista da ilahi sabila, ga duk wanda ya samu ainihin halin zuwa, ga duk wanda ya samu daman zuwa, ga duk wanda ya samu iko da zuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi yace: al hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al janna, haji mai kyau karbabbe bai da sakamako sai aljanna. Saboda haka wayannan duka dalilan da suke nuna mana cewa zuwa aikin haji ainihin wajibi ne, tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya gina haƙƙin sa ne akan mu. Idan muka samu dama na zuwa ɗakin sa, to mu je wannan, mu kai wannan ziyara, mu je mu yi wannan aikin haji. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa aikin haji din ne idan har mutum ya yi shi mai kyau, lafiyayye, wanda babu riya a cikin sa, babu algut a cikin sa, mutum bai yi haƙin cikin ya yi shi tsakanin sa da Allah subhanahu ta'ala, to bai da sakamako sai aljanna. Babu wata riba da ɗan adam zai ribata a rayuwarsa daga wani abin da zai aikata ko zai faɗa, kamar a ce sakamakon sa yin aljanna ne, to a ce ribar shi ne aljanna. Saboda haka a wannan abu ne wanda ya zama wajibi a kanmu, mu yi ta nema da kokari na mu ga cewa mun sauke wannan farillar, mun kuma samu wannan kyakkyawan sakamako na samu ainihin aljanna. Sannan mu sani cewa aikin haji wajibi ne tare da umra sau ɗaya a rayuwa. Aikin haji yakan zama wajibi a kan mutum sau ɗaya ne ainihin a rayuwa. Da ka ji aikin haji sau ɗaya ɗin, to ka sauke ainihin wanda yake na farilla, wanda wannan wajibi yana na kan kowane musulmi, wanda yake barigi mai hankali, wanda yake da babawa ba, wanda kuma yake da dama, yake da iko na tafiya aikin haji. Kuma ya wajaba akan duk wanda ya samu damar zuwa aikin haji, duk wanda ya samu iko na tafiya aikin haji, duk wanda Allah ya hore masa na zuwa aikin haji, yana da guzuri, akwai lafiya, hanya ma lafiya, can inda da aje ma lafiya, da sauran duk abin da ake kiransa ainihin samun dama, to yana da kyau duk wanda ya samu wannan damar to ya gaggauta zuwa. Kada mutum ya yi kokarin jinkiri, a'a, mutum ya gaggauta zuwa, saboda dalilai masu tarin yau. Da cikin dalilan ainihin rashin lafiya za ta iya zakewa mutum ya zama ga hali, amma kuma rashin lafiya ta hana mutum tafiya. Sannan kuma guzurin da mutum ya tada zai iya lalacewa, sannan tana iya kuma samu ta matsala ma akan hanya din, bukatu da su iya bijirowa da su ainihin hana mutum tafiya. To shi yasa idan mutum ya samu damar tafiya aikin haji, to mutum ya gaggauta. Ya ku 'yan uwa cikin imani, ya kai 'yan uwa,
wanda yake da niyya na zai tafi aikin haji kaji tsoron Allah subhanahu wataala ya kuma hajjata ya ku wanda kike da niyya zuwa aikin haji sauki wannan farilla kuji tsoron Allah subhanahu wataala ku dabi'antu da dabi'u kyawawa dabi'u na tausayi dabi'u na rahama dabi'u na jin kai a wajen mu'amalarta yan uwanku yana da kyau tun kafin mutun ya je wannan wuri mai alfarma wannan wuri wanda yake na harami na Makka din nan tun ma kafin mutun ya je to ya fara nuna alama tun daga gida ta hanyar mu'amalarsa da mutane ma ta zama daban ya zama na me kada ya manta duk wani ha'inci da da ya sabar shi a mu'amalarsa ɗan uwansa ya manta duk wani alkush da yake sakansa da ɗan uwansa wajen mu'amala da irin su kareri da makamantansu ya mu'amalance su mu'amala mai kyau mu'amala irin ta mutumin kirki mutai mu'amalance ɗan uwansa da haka mun saboda me saboda kullum abinda mutum zai ringa kudurtawa a zuciyarsa cewa duk abinda mutum yayi na alkhairi sakamakon sa yana wajen Allah subhanahu wa ta'ala Allah zai ba da mutum ladansa kuma ka sani ya kai alhaji lalle a dalilin tauhidin Allah ne a dalilin kadaita Allah ne Allah subhanahu wa ta'ala gina dakin sa mai alfarma da kai wanda za ka yi masa ziyara don a kadaita shi ne sai ya gina masallacin sa mai alfarma dakin ta kuma a dalilin a samu aminci ne cikin al'umma a samu aminci zaman lafiya a dalilin sa ne har yanzu aka haramta dakin Allah ma'ana aka maida shi harami wanda da mutum yayi niyya na aikin haji ko umra ya shiga wannan harami to haramun ne ma mutum ainihin ya ainihin taba dabba ma da nufi na farauta an haramta mutum ma taba dabba kai hatta gashin ka ma aka hana ka faratun ka ma aka hana ka ma ka taba su sai zama duniya abin da yake da rai sai zama yana da alfarma a wajenka to wannan duka wayannan ka kenan ainihin gina dakin kaban kanta da kuma samar da amali ta ina harami wajen aminci duka wannan a dalilin kaita Allah subhanahu wa ta'ala saboda haka ka ji tsoron Allah ya kai alhaji ka ji tsoron Allah ya kai wani ke da nufin zuwa dakin Allah mai alfarma kada ka yi nufin aikata wani aiki wanda yake ba na alkhairi da dakin sawo ya zama tun daga gidanka kafin ka je ya zama niyyarka shine alkhairi kada ka yi mummunan nufi a zuciyarka kada ka kulla wani mummuna wani abu a cikin zuciyarka na zuwa dakin Allah mai alfarma a ka kiyaye ma Allah dakin sa ai ka kiyaye ma wannan dakin din alfarmar sa ka kiyaye masa ainin tsarkin sa kuma ka nisanci duk wani abin da ke cin sa ilahadi duk wani abin da ke karkata daga shari'a karkata daga abin da Allah ke so ka nisanci shi saboda mene saboda Allah subhanahu wa ta'ala cewa wa may yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzikku min azabin alim dakin ka da ka je harami na Makka idan kai nufin da ka je kai cuta a can kai nufin da ka je kai zalunci a can wannan niyyar kadai ko da baka yi ba Allah alkawari sai ya dandana maka azaba mai radadi kaga babu saudi hadisi sun mun cewa me idan kai nufin da ka yi abu mummuna sai baka yi ba ba za ku nuna alhaki ba amma idan a dakin ka bane kai nufin da ka aikata mummunan abu to Allah sai ya dandana maka azaba niyyar kare da kai ba sai da ka aikata ba to ina ga kuma ka je ka aikata saboda haka me ka tsarkake niyyar ka tun daga gida cewa me da ka je kai aikin haji ne kuma kana so aikin haji ne zama ka bade ne don sakamakon kai zama aljanna ce kana so ka je kai roko ne na Allah ya samar da zaman lafiya wa duniyar musulmi na Allah ya zama da kowane musulmi lafiya na Allah ya hurta tan arziki ma kowane musulmi ya samu walwala da jin daɗin ibadan ubangiji zama ne kyakkyawar niyya ce a zuciyarka kar kai mummunan niyya mummunan niyyarka za ta gurbata maka aikin hajjin ka ta lalata maka aikin hajjin sannan kuma ta gadar maka da wani samun mummunan sakamako daga wajen Allah subhanahu wataala saboda haka kai kyakkyawar niyya ya ku bayin Allah ku sani lallai shi musulunci a lokacin da ya shar'anta aikin hajji wa mutane a babban manufarsa babbar hikimar shar'anta aikin hajji shine domin musulmai su zama al'umma ce guda don musulmai su zama al'umma ce guda don kulallu wanda komai nasu akwai haɗe kai ainihin tsakanin su masu taimakon junan su dalilin shar'anta aikin hajji kenan shi yasa da ga cewa me aikin hajji nan a wuri dai ake yin sa a garin Makka ne kadai ake yin sa a garin Makka ne kadai ake yin sa wanda kuma musulman duk duniya ne suke zuwa wannan wurin daga kowace ƙasa a duniya daga inda duk musulmi yake inda zai aikin haji ne to inda haji ne zai yi to a wannan wurin ne zai yi
azo ku zo ku hadu ku cudanyu mabambanta jinsuna mabambanta yaruka mabambanta launi kala na jiki amma duka faru a wuri guda kuma kowa yana ganin kowa dan uwan kowa ne kowa ko yana kokari mutunta kowa ko kowa yana kokari karraba kowa kowa yana kallon kowa matsayin dan uwa abokin tafiya dan uwa wanda yake aini wanda yake sama da yawan tata mawani jini kukar gari kake kenan saboda ka abinda haka yake nunawa shine cewa kenan koda bayan an dawo an gama aikin haji to musulmai zo masu dunkulo a wuri guda zo masu hadin kai a tsakanin su masu yaba kuma ainin junan su abinda ai nake so kenan su zamo kamar jiki guda wanda jiki guda daga inda wata gaba ta zan ba ta da lafiya to duk jiki yakan damu duk jiki yakan dau zafi da zazzabi da rashin bacci kamar yadda Aisha Allah ya kara mata ya dadaro to ka daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda wannan haka duka yake nuna mana cewa kenan duk wani wanda ya niyyar shiga wannan babban taro na aikin haji to wajibi ne fa kansa wajibi ne akan sa yayin shiri na musamman yayin shiri na tafiya aikin haji shiri na musamman musamman ta hanyar koyo da neman sani ya ake gabatar da aikin haji ya za a yi aikin haji na ya zama mai kyau karbabbe wanda dan samu wannan kyakkyawan sakamako da manzon Allah ya alƙawarin sa ma duk wanda ya yi aji mai aji mai kyau ya ku yan uwa cikin imani ku sani lalle akwai ladubba akwai dabi'u waɗanda suka wanda ya kamata duk wanda zai je aikin haji ko umra ya sifantu da wayannan dabi'u din ya dabi'antu da wayannan dabi'u din na farko ya tsarkake aikin sa ga Allah ya zama niyyarka shine yin hajjin nan don Allah don ka sauke faralin da Allah ya farlanta a kanka ba wai da ka ji aikin hajji ne don ka zo kawai a ringa cewa kai alhaji ba ko don a ringa cewa ayin wani kullum ya ji aikin hajji ko kuma don a ringa ainin cewa ayin wani mai kudi ne ba har ma ya samu aikin hajji a'a ya zama niyyarka shine yi don Allah kuma hajjin ka kai kokari ka kubutar da aikin hajjin ka da gariya yi don wani yi don a gani yi don a ji yi don a sani wanda wannan kubutar da hajjin ka daga waɗannan su ne da ya sa ka samu nasara ka samu lada wanda yake mai yawan gaske manzon Allah sallallahu ta'ala sa hadisi yake cewa Allahumma hajjatan la riya fiha wala sum'a ya Allah na yi aikin hajji wanda babu wata riya a ciki babu kuma son aji to haka ake son kowane alhaji yayi ya zama na me niyyar ta shine yin hajji lafiyayye wanda babu riya a cikin sa babu jin kai a cikin sa hadisi ne hasan li ghairi na biyu ana son alhaji ya iyakan kokarin sa ya nemi sanin hukunce hukuncin aikin hajji da umra domin ya samu ya gabatar da wayannan ayyukan nasa na aikin hajji da umra akan basira saboda kai zama mai tambayan ma abuta ilimi a duk abin da zai aikata a aikin hajji kafin ya aikata Allah ya taimaka mana muna da jagorori a ƙasa tarayya da kuma jiha kai har ma da local government a duk lokacin da ake tafiya aikin haji akwai hukumomi a na tarayya ko hukumomi daga jiha ko kuma local government ma in ba kuskure nayi ba wayanda suke kula da mahajjata wanda a cikin su nan akwai malamai wayanda aikin wayannan malaman ne hukuma ta dauke su ne musamman don su rika shiryar da alhaji na abin da ya kamata yi saboda haka kenan akwai gata da hukuma mata mana anan saboda haka me mu yi kokari da mu yi amfani da wannan damar bita da ake shiryawa tun kafin a ji aikin haji tun a gida mu yi kokari mu ringa halartar lakcoci mu ringa halartar wayannan bita suna taimakawa kwarai wajen sanin hukunce hukuncin aikin haji wajen sanin dokoki na aikin haji mu ta kokarin halartar su sannan kuma me idan ana halin tafiyar duk abinda mutum zai yi matuƙa yana da duhun kai akan wannan abin to yi tambayi malama tunda ga sunan tare da kai tuna tare da kai a jirgi tuna tare da kai a wurin kwana tuna tare da kai a wurare da yawa a aikin hajji sauka ka yi tambaya kafin ka aikata ya yi matsayin abin da za ka yi ayyin na a shari'a kar ka ce ka ga wani jar fata ya aikata kaza kai ma bari kai ka ga wani kamar ma'aikacin mai rawani kawai wataƙila malami ne ya aikata kaza kai ma kai a duk abin da za ka aikata a addini matukar baka san hukuncin sa ba to tambayi malamai me burinka shine kai hajji lafiyayye kai hajji karbabbe ka samu kyakkyawan sakamako na zuwa aikin haji sannan na uku kai kokari ka dabi'antu ka adantu kai kwalliya da dabi'u masu karamci ka mu'amalanci wa'anda ba suke ba ka mu'amalanci waninka mu'amala kyakkyawa
ana son tun daga gida har zuwa aikin hajji lokacin da kake bar aikin hajjin ka duk wanda zaka mu'amalance shi ka mu'amalance shi mu'amala mai kyau kar ya zama na mutum ya makaftace ka a aikin hajji ko ka zo kana tutarsa ka zo kana kwararsa bayan ku rabai daga cewa shi kan ya hada wani alhaji mugu daga cewa ya hada wani alhaji wanda yake ka'ini to wannan kar ka zama haka a ka zama duk wanda ya makaftace ka a aikin hajji ya zama mai sa maka albarka ne har a gida mai yi maka addu'a ne ta alkhairi saboda ya ci dadin zama da kai sai kenan ka zama mai kyautata ma ƴan uwa a aikin hajji mai kokarin mu'amala mai kyau da su a aikin hajji sannan na hudu kai ko shagaltu da ayyuka na ibada in kana aikin hajji ka ne shagaltuwa da da zikirin Allah subhanahu wataala da addu'o'i da istighfari ka tsare harshenka daga duk kowace iriyar magana in ba ta alkhairi ba ka tsare harshenka daga faɗan duk wata kalma in ba ta alkhairi ba kuma ka nisanci cutar da waninka ta hanyar magana ko ta hanyar aiki saboda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi musulmi na haqiqa musulmi na yaka ce almuslim ma'ana musulmi sananne wanda yake hatta wajen Allah ma shi musulmi ne ma'ana muslimin gaske to shine wanda musulmai suka kubuta daga sharrin hannunsa da kuma sharrin harshensa saboda kenan aikin hajjin ka ana son ka zama babban damar da zaka shekara damu da yin zikiri zikirin Allah subhanahu wataala ka damu da yin addu'o'i musamman addu'o'i wanda mu wannan al'umar mun fi bukata mun fi kowa bukatuwa zuwa ga addu'o'i saboda me muna cikin wani irin lokaci wanda a iya ce masa me aurare da yawa babu zaman lafiya akurai da mai da babu zaman lafiya yadda ake kakkama mutane babu gaira babu dalili yadda ake cikin miyagun halaye wai ka ji da wai ne ya soki uwa sai kashe ta ka ji uwa wai ta isa ka yi kinnafin danta ta nemi uban wai ba da kuɗi wannan wani irin mummunan hali ne haka uwa ce fa za ta yi kinnafin danta wai da nufin sai ni sai uban ya bashi ya bata kuɗi abin da yake ta faruwa ke to in wannan mummunan hali babu abin da zai magance mana shi sai addu'a sai roƙon Allah ta'ala Allah ya kawo mana agaji mu ta roƙon Allah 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 ya kawo mana agaji ya kawo mana sauki to mu ta irin wannan addu'o'in musamman ma idan muka je wuri mai alfarma irin harami na Makka wurin da idan kai addu'a daya idan anan ne zaka yi sai kai sau 100 tukunna kai su wanda addu'a daya ce saboda haka ya kowanne kuke da ni aikin hajji idan kuka je can ku fifita addu'a maka ma'alumar ku da kuma kasar ku da kuma shugabannin ku musamman gashi yanzu muna dab da shiga sabuwar gwamnati wanda da yawa cikin mutane ana kokarin fadawa inda aka fito me fadawa inda aka fito a iya cewa a wasu gwamnatocin baya ko a gwamnatin baya an manta da Allah an jingina mata abu duka cewa ita ne za ta yi ita za ta yi maganin kaza ta yi maganin kaza sai Allah ya jarrabi al'umma to haka yanzu ma ake da kokari ana ganin cewa yanzu magani ne yanzu a ba magani ne yanzu ba fatar mu ta addu'a Allah ya sa waɗanda za su shigo shugaban kasar da mukarrabansa ƴan majalisun da mukarrabansu duk wasu ma'aikatan gwamnoni da mukarrabansu duk wani shugaba mu yi ta roƙon Allah ya dafa masa Allah ya sa shigowansu ya zama alkhairi ne ma al'umma alkhairi ne ma ƙasa Allah ya sa su yi abin da ya kamata Allah ya sa su yi abin da yake bada haƙƙi ne ma kowa Allah ya sa su guji cutar da kowa mu ta roƙon Allah wannan mu ringa mika al'amuran mu zuwa ga Allah subhanahu wataala musamman mahajjata in kuka samu da wannan damar kun je sai an rantsar da gwamnati ba an rantsar da ita ba to wajibin ku ne ku ringa addu'a ma gwamnatocin gwamnatoci na jihohi gwamnati na tarayya a ringa roƙa musu Allah subhanahu wataala Allah ya dasar da su ba mamaki wani gwamnan ko wani shugaban kasan ko wani dan majalisar ko wani shugaban ya zama ya hau kujerarsa da niyyar ya amfanar da kansa ne kadai da iyalansa amma sakamakon addu'ar mu sakamakon addu'ar bayin Allah sai Allah ya canja masa niyyar sai ya mai da shi damar shi na al'ummarsa damar shi cikin kasarsa sai ga yana yin abin da ba a tsammani saboda kai addu'a usayful mu'min addu'a shi ce tikomin mu'mini
addu'a takan yi abinda bama bamai da duk wasu nakiyoyi da duk wasu makaman kare dangi ba sai mu koma ga Allah mu roki Allah daga Allah ya kama da sauki mu roki Allah ya taimake wa idan shugabannin nan ki taimake duk wani shugaba a duk inda yake shugabanta mu tarokun Allah wannan musamman ya kuma hajjata sannan mu ringa hadawa da istighfar neman gafara Allah subhanahu wataala neman gafara na abinda muke yi wanda yake mun san ba daidai bane ba da abinda muke yi ba tare da sanin cewa ba daidai bane ba duk mu roki Allah Allah ya yi mana abinda muke ba daidai din nan ba wanda muka sai da wanda ba mu sani ba mu roki Allah ya yi sa sai Allah ya yi mana shi sai Allah ya kawo mana alkhairi a madadin sa bayan neman gafara sannan mu riga tsare harshe harshe din ne yakan jawo abubuwan da makamin kare dangi ma ba ya jawo shi saboda haka me mu kiyaye harshe mu shi yasa manzo Allah yake me man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasut duk wanda imani da Allah da ranar karshe to ya fadi alkhairi ko kuma ya shi saboda wannan rashin fadan alkhairi irin bala'in da yake jawowa Allah ne kare san iyakan sa duk wata musibar da ɗan uwa suna cikin ta wata musibar bakuna ne suka jawo ta saboda haka me mutum ya tsare harshen sa daga duk wata magana wacce take ba ta alkhairi ba sannan mutum ne san shi tutar da wani nisan ta tutar da wani alkhairi ne saboda me saboda idan ka zalunci wani ka cuci wani idan wani yayi addu'a a matsayin addu'ar wanda aka zalunta babu hijabi tsakanin addu'ar sa da Allah subhanahu wataala Allah ya kamshi addu'ar sa sai kiran sakamakon ka zalunci ya maka mummunan addu'a to sai kaga abubuwa sun fara ainihin zama maka bambara kai sun zama maka ba daidai ba ba kai kadai ba har su shafi iyalanka su shafi magarinka su shafi ma kasarka saboda ka jawo mata alƙawari ka jawo mata alƙawari saboda ka me kai ne su cutar da waninka da harshenka ko ta hanyar magana ko ta hanyar aiki ya ku bayan Allah ku sani kasuwanci aikin haji abu ne wanda yake halal idan mutum ya yi aikin haji babu laifi ya kasuwanci akwai wanda suke zo aikin haji kuma su hada da kasuwanci ciki to duk wannan babu laifi aya ta alqur'ani mai girma ta gama cewa babu laifi a kanku ku nemi falala daga wajen ubangijin ku laysa alaykum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum malamai babu sabani tsakanin malamai cewa abin da ake da alfadlu da fadlan anan ayar cewa riba ko tijara an riba ne na kasuwanci amma dai abin da ake kiran ake jan hankalin duk wani alhaji wanda yaje ko yana hada da ɗayan kasuwa a can to ana jan hankali zakan cewa ji tsoron Allah kaji tsoron Allah ya kai alhaji dan kasuwa a harami kaji tsoron Allah ka ringa lura da hali irin na alhazai kada kai amfani da kasuwancin ka cutar da wani alhaji ka zalunci wani alhaji a kasuwarka ko ka musguna ma wani alhaji a kai kokari ka lura da cewa su alhazan nan fa mutane ne mabambanta wasu suna da buka alhazai da dama a aikin haji suna da bukatuwa zuwa ga dukiyar da suke da ita nan sama da bukatu zuwa ga abubuwa masu yawa saboda me ita ce gatar su a can ita ce uwar su ita ce uban su a can to idan har a dalilin kasuwarka ka zalunci wani alhaji ka raba shi da dukiyar sa ka cuce shi to ka kiyaye wannan ka lura da cewa alhazan nan da yawa sun baro garuruwan su masu nisan gaske sun baro kasashen su wasu jirage ne suka shigo suka daidai awanni masu yawa a sama kafin su isa wannan garin wasu kuma ta ruwa ne suka shigo suka dai kwanaki masu yawa kafin su iso garin saboda haka idan ka raba su dukiyar su ta hanyar yaudara irin na kasuwa to ka cuce su ka cutar da su saboda haka abinda ake so kai alhaji dan kasuwa kai shine ka gamsu ka ringa yarda da yar karamar riba da zaka samu a kasuwancin ka tun yar karamar riba da zaka samu kai da ita don wannan yar karamar riba da zaka samu Allah zai sa mata albarka matukar ka tsarkake niyya kai ne domin ka taimaka ma alhaji kai ne don ka taimaka ma yan uwa kuma ana so su wayannan mahajjata masu tasuwa su hada tsakanin kasuwancin su da kuma ibada ana kasuwa kuma ana hada ibada ga riba ga ibada ga riba na dukiya na kasuwa ga kuma ibada amma ko su nisanci algush su nisanci ayyanci a kasuwancin su ya kuma su ziyartar dakin Allah ya ku alhazai in kuka je kada ku manta da mu addu'o'in ku masu albarka kada kuma ku manta da kasar ku kada ku manta da yan uwan ku
abinda kullun zaka ringa tunawa wanda dai saka ringa addu'a ma yan uwanka shine cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da ka daga hannunka karo kama waninka ya Allah ka taimaki wani ya Allah ka tsare wani ya Allah ka biya bukatun wani a wannan lokacin malaika yana nan tsaye yana cewa kai ma Allah biya maka naka bukatun sai kenan ba karbar farza bace ka roka ma wani musamman shugabanni idan ka roka musu dacewa suka yi abin kirki ma al'ummar su suka yi abin kirki wa kasar su ba karamin alkhairi da ka samu ba kai ma sakamakon addu'ar ka saboda haka kada a manta da yan uwa kada a manta da shugabanni kada a manta da kasa wajen yi musu addu'o'i ayyukan addu'o'i gare su gaba daya muna muku fatan alkhairi muna muku aini fata da addu'ar Allah barke sa hajji ku da umrar ku gaba daya zama karbabbu Allah ya sa aje lafiya a dawo lafiya muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya dasar da mu gaba daya wajen ai samu alkhairi gaba daya ya dasar da mu da wajen samu nasara da shigan aljanna ya nisanta mu daga ainihin shiga wuta اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا الله دعوة إسكاري دائما الله مدرك مصر رحمة الله كغافر تامس الله كساء الجنة مكو مرس الله كيافي مرس الله كنيسا تاسد شغاوتا يا الله كمس أفوه wannan kasar da muke rayuwa a cikin ta Allah ka karasa mata albarka Allah ka karasa mata albarka mutanen ta Allah ka karasa musu ainihin albarka Allah ka sa mu shugabannin mu albarka Allah ka dasar da su wajen yin abin da ya dace wajen sauke wajibin su Allah ka dasar da su wajen bada duk wani mabuci haƙi haƙin sa ya Allah ka nesanta su daga duk wani abin da yake haici ne abin da yake alhushi ne abin da yake ba daidai bane ba ya Allah ka zama jagoran su a wajen ainihin ayi shugabancin su wannan makan da muke rayuwa cikin ta Allah ka dafa mata Allah ka farfara tattalin arzikin ta Allah ka dafa ma'ainin gaba daya Allah ka dora shugabannin makarantar a cikin abin da yake kan abin da yake daidai ka dora su akan abin da yake daidai ka nisanta su daga abin da yake ba daidai ba kan da ake samu makarantini mu Allah ya kara samu karatu albarka Allah ya kara samu karatu albarka shugabanci ainihin gwamnati da ake neman canjawa ba da jimawa ba mana handi oba da ake so ai ba da jimawa ba Allah ka samu handi oban albarka Allah ya sa wa'inda da su haudin ya zamana ba da a riga ta gomma na baya ba Allah ya sa su abin da ya dace Allah kuma ya dasar da mu gaba daya Allah ya gafarta mana yin gaba daya Allahumma ighfir lana warhamna wahdina warzuqna wa'afina ya rabbal alamin Allahumma inna nas'aluka bi asma'ikal husna kulliha wa bi sifatikal ula an takfir lana khadayana bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma izz al islam wal muslimin wa adhill al shirka wal mushrikin wa damir a'da' ad din Allahumma ansur man nasara al islam wal muslimin wa khzul man khzala al islam wal muslimin Allahumma arham amwat al muslimin Allahumma arham amwat al muslimin اللهم ارحم اموات المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم نسالك باسمائك الحسنى كلها وبصفاتك العلى ان تقضي لنا حوائجنا وحوائج من اوصانا بالدعاء والمواسين رب العالمين اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولائمتنا ولمن سبقنا بالايمان وقوم الى صلاه